tawa takara na jihar mu ga wani dubuti gwamnan mu Allah ka yi da nufi a jihar ta Kano ya zama gwamnan mu. Dan takara na jihar mu ga wani dubuti gwamnan mu Allah ka yi da nufi a jihar ta Kano ya zama gwamnan mu. Dan takara na jihar mu ga wani dubuti gwamnan mu Allah ka yi da nufi a jihar ta Kano ya zama gwamnan mu. Da farko zan sa Allah masanin sama shi yayi kasai shi ya ban damar da yi waka idan na yi ko ina ta yi rasai ya rike soyayyar annabi lallai zuma ta zarce madaci APC jam'iyyar mu da ma'adil sun tantance gandu ta yace mu kudo dar kar mu sake a saka mu a kwando. Dan takara na jihar mu ga wani dubuti gwamnan mu Allah ka yi da nufi a jihar ta Kano ya zama gwamnan mu. Hajji Awwal Yusuf sharaɗa shine yace mu fito mu yi shela mu gaya wa kanawan dabo kar mu biye sharrin jarhula ciyaman kokar sharaɗa rabbana Allah ya taya ma dan yana kaunar tafiyar ne shine ya dau nauyin wakata mu cancanta dodar Allah ya ba mu tudun dafawa. Dan takara na jihar mu ga wani dubuti gwamnan mu Allah ka yi da nufi a jihar ta Kano ya zama gwamnan mu. Da farzan sa Allah ubangijin mu da hiyo kuwa sakin da ya dare ya rana Allah shi ya yi mini baiwa Allah da dubu na salati gun annabin mu manzon kowa kasa da ni da duka sahabbai har ne mai wagar dan baiwa. Dan takara na jihar mu ga wani dubuti gwamnan mu Allah ka yi da nufi a jihar ta Kano ya zama gwamnan mu. Gida APC mu ita ce nan jami'ar mu mu riki katin zaben mu wannan shine nan yancin mu al'umma da jiha ta sai fa mu zabo mai kishin mu ga gawuna ga sulagaro tuji mu ita ce tsagin mu. Dan takara na jihar mu ga wani dubuti gwamnan mu Allah ka yi da nufi a jihar ta Kano ya zama gwamnan mu. Kano santarar mai shirya zaure yana da mutane karo ya karo sai rago dan akuya ba za ya iya ba taimakon mata da marayu zaure yana yin kwazo ce mun kokos shara da shi ma yanzu yana layin mu. Dan takara na jihar mu ga wani dubuti gwamnan mu Allah ka yi da nufi a jihar ta Kano ya zama gwamnan mu. Ya Allah ya taya ma excellency ka gyara jihar mu. Nasiru Yusuf Gawuna gagaro tafiya ce dodar Hajji Awwal Yusuf sharaɗa hangen gaba yana gaida ka ciyaman kokos sharaɗa lalle mutum ne kai na shaida excellency ga roƙona in Allah ya yi da nufin mu. Dan takara na jihar mu ga wani dubuti gwamnan mu Allah ka yi da nufi a jihar ta Kano ya zama gwamnan mu. Hajji Awwal ya cancanta da commissioner of land zaɓin mu ciyaman Faiza Alkundiki Kano municipal muna gaida ka mun tari ishak tariya ba canji mu kai mu ta zaba majalisar jiha ta ba maganar wani mai jarumula hajiya sabuwa tukuntawa Allah ya tsare mana mama. Dan takara na jihar mu ga wani dubuti gwamnan mu Allah ka yi da nufi a jihar ta Kano ya zama gwamnan mu. Alhaji Isa Musa sharaɗa sakatare Allah ya taya ma Haji Sagir Mudi sharaɗa shi ma babban jagora ne Alhaji Dayyabu sharaɗa shi ma yana kishin tafiyar mu Haji Yusuf Babawa Fasifika kaga mutum na mutane Lalladi Fata sharaɗa dan halakka ke baka da keta mai gida na sani sannan abin da kake rabbana ya taya ma. Dan takara na jihar mu ga wani dubuti gwamnan mu Allah ka yi da nufi a jihar ta Kano ya zama gwamnan mu. Haɗin baba gandu ta yayi dan dukkan jama'a sun shaida ga Abdullahi Abbas ciyaman APC jam'iyyar mu Hajji Awwal Yusuf sharaɗa ubangiji Allah ya taya ma ciyaman kokon sharaɗa bansa baya tsona idansa shi ne hidima ga mutane wallahi ko ni ma na shaida. Dan takara na jihar mu ga wani dubuti gwamnan mu Allah ka yi da nufi a jihar ta Kano ya zama gwamnan mu. Alhaji Sani Fata sharaɗa ubangiji Allah ya taya ma ciyaman mai hidima ba shakka kai ɗin mai jama'a ne ciyaman kokos party yayi fice a cikin tafiyar mu Hajji Ali Baba Fage mun shaida kai mai daraja ne APC jam'iyyar mu ke muke kauye da birane. Dan takara na jihar mu ga wani dubuti gwamnan mu Allah ka yi da nufi a jihar ta Kano ya zama gwamnan mu. Matasawa Sai ga wani 'yan mata ma sai ga wani tsofaffi ma sai ga wani yara manya sai ga wani 'yan tarauni sai ga wani 'yan kumbodo sai ga wani AKMC sai ga wani dawakin tofa Fage Ungogo sai ga wani 'yan warawa sai ga wani Nasarawa ma
takara na jihar mu gauna dubuti gwamnan mu Allah ka yi da nufi a jihar ta Kano ya zama gwamnan mu dan takara na jihar mu gauna dubuti gwamnan mu Allah ka yi da nufi a jihar ta Kano ya zama gwamnan